subhanallah me yake faruwa mai gari lafiya wallahi ka san wata karan ka dade wannan tari naka ya tuna wani abu ka san da ka 1787 a can kasar Morocco wani mai suna Ocean Kasha irin wannan tari naka da ya mun kudi ringa ya Allah mun yi kudi da gaske kake yi ko haka a za su fito ne gari wai dan fulani ni baka bani labarin Zabbi ba. Ranka dade wannan ai magana al'ajabi ba shi karewa. Ba ge fa miji da ce. Kashin da kai magana Zabbi hai ka tuna min da wani kakana malam Sambo. Kai magana Zabbin da kawai sai na ji ta tuno min shi. Allah sarki malam Sambo mariganyi. Mariganyi. Malam Zabbi ne a gidan shi nake gaya ma. Zabbi ne a gidan shi sun fi dubu. Haka ne. Suna suka da dama na suke yin kwai. Sai su shika rambu da kwai. Har rani yayi. Sai a fito shi nan ana sussukawa Zabbi suna fita fur. Kwarai kwaɗan fulani abin mamaki zai kariya. Wannan zance ai haka yake malam. Kwarai ku har na tuno wani lokaci mu ma da muka yi hadarin jirgin sama. Ka da zariya ne ma muka yi hadarin jirgin sama amma kawai da muka faɗa ruwa sai na gina a Lagos. Kwarai kwai na ji tun jin lokacin. Kwarai ce jirgi ne ya faɗa. Allah wurin kenan. Ina da majalisa na ji wannan ƙara. Iko Allah. Kusan yara bakwai suka suma saboda wannan faɗa jirgin ƙaran wanda. Subhanallahi. Mun ɗauka ainihin kiliya da aka mana ba. Mun ɗauka bidiyo. Yara suka dinga mutuwa. A ranka ya dade wannan yunwa da ake fama da ita a nan arewa. Akwai wata doya da maman iyabo take nomawa. Guda ɗayan aka dafa ta kowa sai ya goshi a garin nan. Muna da labarin ta. Ko ba haka ba tukur? Kwarai da labarin wannan doya. guda ɗaya. Kakanninmu sun ba mu labarin wannan irin. Wahala ne. Ha ga da sauran irin wannan. dan ke dade ga wani can fa me zai yi iska yana tafowa kuma wani dan birni Wannan ai dan arziki ne. Assalamu alaikum. wa alaikum salam Ya bukan kuri. Ina ya. Ya lau. Na kawo gaisuwa zan mu gari. Ka shigo ce. Na ji. Dai can baya na tura ki ce mun wai ne gari ke jin daɗi. Allah ya tare da wanda ka sani biyu wancan lokaci shi ne har yanzu. Ai ina da magani. Na zo da magani. Mai gari wannan kuskura ce. mai gari In ka kuskura baka ƙara kai. Ita kuskura Wato mai gari Menene wannan shi abun kuskura fa wannan? kamar abun shaye-shaye ne fa. Kamar abin shaye-shaye. Su ma za ka yi. kuma a ba a sha ba. Ai ba a sha ba. Wanda dai ba abin da za ta ba. wannan dan arziki ne na yadda da shi an shi sha Yau ba abin da ai sai ka sha To ai mu Wannan wannan ai da ba za ka koran shi sha. ba muke yi. A'a. Mu da mun sha bula ma lokacin bana matasa kamar ku yaro. Su bula su garin bula na ga mun sha ka dafa. ku tsaya mu gani. Ka san Fulani sun yi kasan itatuwa. Bari mu dan Fulani ya duba mana mu gani. Dan Fulani duba mana wannan mu gani. Fulani duba mana. Ai wannan bari da in shi na ji. Wannan ai magani ne mai kyau. Yawwa dan Fulani. Wannan ta wada shi da irin Yawwa dan Fulani. ta wada shi da irin turai da ruwa aka dan garwaya shi aka dan zuba shi. Yawwa. Wannan lafiya Ka albashi. ji Sha iyayen ma muna matasa menene ba mu sha ba. Ka ji rashin Shayi kawai shayi shi. Buɗe mai buɗe mun. Ka sha shi wannan. Ina abu kai ranka da ma muka riga gida mana sha. Akwai wani lokaci Sha kawai da muka yi wata tafiya ya ma tare nan da ya taso ina shan irin wannan abubuwan na jini lafiya duk ba Allah ya tsare ni amma ta Allah za ka ci kwani samu lafiya yau dan fulani kai ya ne tun ka ne ka san irin wannan abubuwan maimakon ka kawo mana tun da wuri Wai ne ranke da hanye ta kai. na hanye ta ba ya ba Ba a yin yafa. kai ba abin da ba ta mu faɗiyewa kai abin da ba ta Ajiya. a'a mai gari lafiya namun wannan karfe dan juma Allah saka mutu mai gari ba mu ci abinci rana ba lafiya dan girma Allah karka mutu ba mu ci abinci rana ba mu ci abinci rana ba dan Allah karka mutu sai aka ce wannan ka bashi wani ne ka bashi yace jiki ga wanda kamar an ce waya wallahi magani na kuma ɗan shi ko wallahi